Wato Abbas kana matuƙar burge ni. Ko me yasa? Tsarin harshe da salo wajen sarrafa daɗaɗɗen kalamai masu narkar da zuciya. Soyayyar gaskiya kenan ba ta taɓa lalacewa. Duk faɗin duniya da biranen cikinta kai kaɗai ne a zuciyata. Allah ya kiyaye wata rana da wata za ta ce tana son ka. To me zai faru? Ba wanda zai sani sai hakan ta faru. Ai an gina zuciya ne saboda son wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda ya nuna da mata. Me zai sa na canza akala bayan kin riga da kin zamar min komai? Kin bani so a lokacin da na bukata. Kin shayar da ni da daɗar zuma mai zaƙin gaske. Sannan kin jiyar da kunnuwa na kalaman muradi. Kin wadatar da zuciya da kyakkyawan murmushi daga wannan kyakkyawar fuskar ta. Sa'annan kuma kin kasance magani wacce ta warkar da cutar gangar jikina. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, masanin sirrin su. Babu wani gurbi da so bai cika da waɗannan kalaman naka ba. Kai haske ne a cikin duhu, sannan kuma kai haske ne a cikin haske. Aminci ya tabbata a gare ka masoyin gaskiya. Ka wadata rayuwa da kunnuwa da daɗaɗen kalamai. Baƙin ciki ya ƙaurace mu, farin ciki a koda yaushe. Ina maka albishiri